Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa tashar maganin gonar yaro da ke kan YouTube. Wannan kowa da kowa ya sani sanan da take kawo muku magunguna akai-akai, magunguna wanda za ka je ka haɗa kai da kanka a gida ba tare da ka sha wahala ka je ka nemi wani ya haɗa ma ba. Ko misali ka je ka siya shi a haɗe ka yi amfani da shi bai ma magani ba. To wannan insha Allah kayan haɗi ne da za ka siya a gida ka je ka haɗa kayanka da kanka, wanda insha Allah a duk wannan abubuwa da muke karanta muku ka je ka yi amfani da shi za a samu sauƙi da izinin Allah. Yau bidiyon da za mu kawo muku shi ne za mu kawo muku abubuwa na guda 16 da suke hana kuzari ga ɗa namiji, wanda kun mun sani kowa da kusan kowa da kowa ya sani, ko da baka da aure ka san cewa rashin kuzari ga ɗa namiji ya kashe aure da yawa. Saboda haka ya kamata a ce mu lura da irin wa'annan abubuwan sosai da sosai. Abubuwa ne guda 16 wanda muke da su a yanzu haka, ba mu san wasu ba a dai iya sani, saboda shi sani jeji ne, duk iya inda ka shiga to dole ne akwai gaba da kai. Saboda haka wannan abubuwa ne ga su kamar haka za mu lissafa muku. Misali yanzu haka rashin motsa jiki yana hana kuzari ga ɗan namiji sosai, saboda ya kamata a ce a kodayaushe kana ɗan motsa jikinka, kar kana yawan kwanciya da sauransu. A ce kodayaushe kana zaune a guri ɗaya ko kana kwanciya haka kawai ba wani abin da kake. Wannan gaskiya iya jawo rauni ga ɗan namiji, ba kuma sai mai aure ba, ko da saurayi ne wanda bai yi aure ba, matuƙar ya saba da irin wannan abubuwan to bayan ya yi aure gaskiya za a iya samun matsala. Saboda haka ya kamata mu kula da wannan sosai. Sannan abu na biyu akwai shan giya. Yawan shan giya shi ma iya hana kuzari ga ɗan namiji, saboda duk iya layin miyagun ƙwayoyi ne. Saboda a duk lokacin da ka sha giya da wannan jikinka zai yi amfani da duk lokacin da ya sauka kuma shi kenan jikinka ya riga ya yi weak. A duk lokacin da kuma aka ce jikinka ya yi weak, kai kanka ba za ka iya amfanar kanka balle ka amfani wani, musamman wanda jikin shi ya riga ya saba da irin wa'annan abubuwan. Saboda haka ya kamata mu kiyaye amfani da irin wa'annan abubuwan, wanda haramun ne ma a musulunci an ce shi ɗan giya ko da zuwa ya shiga masallaci zai yi sallah, in har shi zai ja karkai sallah, ko da ko bayan ka yi sallah ne ka tambaya aka sanar da kai, ko bayan shekara nawa ya kamata ka sake wannan sallah, saboda ba ta yi ba. Saboda koyar kayi ba a cikin kan da ya yi, saboda me ba sani ba a lokacin da ya ko iya cikin maye da sauransu. Saboda haka ya kamata mu kiyaye mu lura da irin wayannan abubuwan. Sai abu na uku akwai basir wanda shi a yanzu haka shi ne ya fi addaba mu sosai, musamman maza. Yanzu haka basir gaskiya iya ɗaya daga cikin abubuwa da yawa da suke raba aurarraki da yawa, wanda iya babban daga cikin abubuwan da suke hana kuzari ga ɗa namiji. Saboda me kana da basir to duk wani yanayi na marar ka iya kunkuminka to gaba ɗaya za ka zuba ka jin daɗi ne. Musamman lokacin da ka je ba haya, wani zai iya ba hayan shi da tauri, wani kuma duk bayan kwanaki kaɗan cikin shi zai kumbura ya je yi ta gudawa da sauransu. Saboda haka ya kamata mu kiyaye irin waɗannan abubuwan, mu daina cece wasu abubuwa da dama, duk muna zuwa kan insha Allah za mu sanar da ku. Saboda shi ba su gaskiya iya lalata ɗan namiji sosai, saboda za ka yi rauni a gudun matar ka sosai, wanda kuma hakan gaskiya iya jawo mutuwar aure da dama. Sai abu na hudu shine shan taba shi dama su turawa da suka kirkire shi da suka rubuta a jikin kwarin shi, shan taba illa ne ga ɗan adam. Saboda haka illar da yake ba wai a iya huhu bane ko oda da sauransu, iya illatar da ɗan namiji ne ta kowace irin hanya. Saboda ba kowane mai shan taba bane yake cikin hankalin shi gaskiya. Ya kamata a ce in ma mutum ya yi gaskiya ya kamata ya daina, ya yi haƙuri da waɗannan abubuwan. Saboda dama a ka riga ka sani, in ma baka sani ba faɗa maka, ya kamata daga yau ka sani shan taba illa ce ga rayuwar ɗan adam. Sai abu na 5 yawan sa damuwa a rai. Yanzu haka duk wanda yake yawan sa damuwa a ran shi kan shi wani lokacin za ka gan shi kamar ma baya cikin hayyaci sosai. Saboda akwai lokacin da za ku yi magana da shi ma can jimawa bai wuce minti 5 ba zuwa minti 10 ka tambaye shi ya magana da kuka jama'a shi ba ku yi wani magana da shi ba da sauransu. Ko kuma wani lokaci haka za ka iya wani abu shi kadai kamar da yi ba hankali sosai. Saboda haka ya kamata a ce a duk lokacin da yanayin da ka tsinci kanka ka gode wa Allah. Duk wata damuwar da ka shiga ka zanna kawai ka nutsu ka yi tunanin meye ne mafita a cikinta.
shine kawai ka zanna kai addu'o'in ka karanta alkur'ani insha Allah ba wani abin da yake ɗebe kewa a rayuwa sama da karatun alkur'ani. Saboda haka yawan sa damuwa a rai shi ma iya ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo rauni ga ɗa namiji. Sai abu na 6 wanda shi ma babban abu ne, wanda shi kuma maza da mata duk suna fama da shi, wanda shi ma gaskiya iya ɗaya daga cikin abubuwan da shi ma suna iya lalata aure da yawa daga ciki, shine sanyin mara wato gonorrhea. Wani zaka ga iya fitsari, bayan ya gama fitsarin sai ga wani farin ruwa ya fito mara a gaban shi mai yauki. Wata haka zalika ita ma mace haka, wanda insha Allah zuwa za mu yi muku bidiyo akan maganin sanyi gonorrhea da izinin Allah. Saboda haka ya kamata a ce a duk lokacin da ka fara jin wasu alamu na irin wannan abubuwan, ya kamata a ce ka kiyaye kai magani, ko da baka ji alamu ba da ba su da sanyi, ya kamata a ce kusan ko da yaushe ya zama kana amfani da maganin su, saboda gaskiya suna biyu daga cikin manya-manyan abubuwa da suke illata ɗa namiji gaskiya bangaren kuzari a wajen iyali. Sai na 7 ciwon suga iya kawo rauni ga ɗa namiji sosai, saboda akwai magungunan shi da ake sha da yawa daga ciki suna kashe ƙwayoyin halitta na wanda yake karama kuzari ga ɗa namiji. Shi kuma ɗa namiji dama abubuwan da yake ƙaramar kuzari, misali kana yawan cin abincin da zai ƙara maka, zai gina ma jiki, to shi ne yake kawo kuzari ga ɗa namiji. Sai na 8 akwai hawan jini shi ma mun sani iya illatar da 'ya'ya maza, saboda akwai magunguna da yawa da ake sayarwa na ƙarfin maza na turawa, wanda za ka ga ana rubutawa ma a jiki mai hawan jini baya sha, saboda in ya sha illa ne ga lafiyar shi, wanda kuma shi kanshi ma magungunan da ake bayarwa na hawan jinin su kansu illa ne ga lafiyar shi ta wani bangare. Saboda haka ya kamata a ce magungunan da zamu na amfani da su muna fama da ciwon suga, ciwon hawan jini, kai kowane ciwon da ka san akwai maganin shi na gargajiya, ya kamata a ce shi ya kamata kai amfani da shi, saboda da izinin Allah in kana amfani da shi dai ma ya kara ma lafiya ta kowace irin hanya, ba wai iya wannan hanyar kaɗai ba. Sai abu na 9 rashin isasshen abinci. Rashin cin abinci sosai, ka ci abinci ka ji ka koshi, saboda cin abinci ka ci koshi yayi yawa iya jawo matsala, saboda iya sa mutum ya zama imanin shi iya raguwa, kuma gaskiya iya bada matsala ga yanayin tunanin ɗan adam, saboda kana yawan cin abinci da yawa, kana gama ci sai bacci. Wani lokacin ko da baka yi bacci a lokacin, zuwa nan da 'yan mintuna za ka ji ka fara jin bacci da sauransu. Daga lokacin da ka yi baccin nan ka tashi kuma za ka ji jikinka da ya mutu da yawa haka. Saboda haka ya kamata mu kiyaye cin abinci da yawa. Sai hatsarin mota, abu na 10. Ba iya hatsarin mota kaɗai ba, hatsari kowane irin, misali kun yi hatsari haka ta yiwu abin ya shafi ɓangaren al'auranka, wanda kaga wannan ma zai kawo rauni a gare ka, wanda ta yiwu ma a sanadiyyar wannan asibitin da kuka yi a ce gaba ɗaya ma ba za ka taɓa haihuwa ba za ka ƙara haihuwa ba, ko da misali a baya ka taɓa haihuwa. Shi ne abin da muke tsari da haɗari kenan. Shi kuma dama ba kiyayewa ake yi ba, duk da ana kiyayewa, amma dai mu ci gaba da addu'a Allah ya kiyaye mu daga irin waɗannan abubuwan. Sai yawan cin abinci kowane iri. Yanzu haka akwai wanda abinci kowane iri kawai in ya samu zai ɗauka ne ya ci. Akwai abincin da kuma suna rage sinadarin da yake gina jikin ɗan adam. Wani abincin ka ji bai ƙara ma kyau sai ma ya ɗan ramar da rai. Saboda ya kamata mu kiyaye cin abubuwa da yawa. Ya kamata mu san abubuwan da zamu na ci waɗanda za su na ƙara gina mana jiki. Insha Allah su ma waɗannan abubuwan za mu zo mu yi magana a kansu, abubuwan da suke gina jiki da kuma waɗanda suke rage waɗanda suke rage ƙwayoyin da suke gina jiki. Insha Allah su ma za mu kawo muku. Yawan shan wasu magunguna iya nufi, yanzu misali kamar maganin hawan jini, kamar yadda muka faɗa a baya, da maganin ciwon suga suna rage kuzari ga ɗan adam su ma. In ba kuma ta mun faɗa a baya. Sai shan miyagun ƙwayoyi kowa ya sani, duk wanda yake mu'amala da al'umma ya sani. In kai ba ka yi, wani naka iya yi, in wani naka baya yi, misali kana tare da waɗanda suke yi, to kai kanka ka san duk wanda ya sha miyagun ƙwayoyi, duk wanda ya sha wani ƙwayar da zai fita shi daga hayyacin shi, ko zai sha giya, to fa baya cikin hayyacin shi. Kuma baya cikin hayyacin shi, daga duk lokacin da ya dawo hayyacin shi, to fa zai ji shi gaba ɗaya yayi wiki. Amma a lokacin da ya sha wannan abu da ji karfin jikin shi, dan da yawa daga cikin waɗanda suka saba ba sa ma iya aiki su sha wannan abu.
kuma a lokacin da ka sha za ka ji ƙarfin jikinka kana aiki ka baka da wani matsala. Daga lokacin da kuma wannan abin da ka sha ya sauka daga jikinka, to fa a lokacin shi kenan za ka ji jikin gaba ɗaya ya yi weak, baka da wani hanzari, baka da wani kuzari. Sai rashin isasshen bacci. Rashin isasshen bacci misali yanzu haka akwai wanda aiki iya mara yawa, yanzu haka aiki zai ma yawa, ba za ka iya yin wannan ba za ka iya yin wannan ba. Yanzu misali akwai kamar direbobi ba su cika bacci sosai ba, sai dai yau kana hanya kullum ka kwana kana tafiya, ka wuni kana tafiya da sauransu. Rashin bacci ma gaskiya iya kawo irin wayannan abubuwan, kuma damuwa kowa da kowa ya sani iya kawo wayannan abubuwa na rashin yin bacci, yawan sa damuwa a rai. Sai abu na 15, kallon fina-finan batsa, wanda a musulunci ma dama haramun ne, bai kamata muna yi ba, saboda haka su ma suna kawo rauni ga ɗa namiji. Waɗannan kallon fina-finan batsa a duk lokacin da kake kalla za ka ji sha'awar ta motsa, a duk lokacin da ka daina kalla kuma za ka ji ta kwanta, wanda a dalilin haka ne da yawa suke masturbation, shine ake nufi da mene ake faɗa da Hausa, na manta gaskiya amin uzuri. Shine ake nufi da wannan, wanda mutum zai iya wasa da gaban shi ko kuma mutum wasa da farjinta har mani ya fito. Wannan haramun ne a musulunci gaskiya. Sai abu na 16, wasu nau'ikan abinci, kamar yadda muka faɗa akwai nau'ikan abincin da bai kamata ce mutum iya ci ba. Insha Allah a bidiyon mu na gaba da zan kawo muku su kalolin abincin da ya kamata kana ci wanda zai gina ma jiki, da kuma wanda ya kamata a kiyaye ci wanda zai rage ma kuzari. Da izinin Allah za mu kawo muku wa'annan a gaba insha Allah. Mun gode da kallon tashar Magani a Gonar Yaro. Allah dai a koda yaushe muna ƙara ba ku shawarar cewa duk wani bidiyon da zaka kalla ya kamata ka kalle shi daga farko har ƙarshe, saboda kallon wannan bidiyon daga farko har ƙarshe ka saurari abin da ake bayani a ciki, shine zai baka damar a duk lokacin da ka tashi haɗa maganinka da kuma amfani da shi ka samu sauƙi da izinin Allah. Mun gode da kallon tashar Magani a Gonar Yaro. Bisa